Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. A yau zan nuna muku hanyar da za ku bi ku maida wayar ku 4G ko 5G domin ku samu sauƙi wajen yin browsing cikin sauri da sauransu. Za ku ga mutane na amfani da waya network na ba su matsala sosai da sosai. Idan yau ne farin shigo ka daure ka danna mun subscribe, idan kuma ka taɓa danna mun subscribe ina neman alfarma da ka daure ka danna mun like. Mu shiga cikin bidiyon. Da farko za ka shiga cikin setting ɗin wayanka kamar haka. Za ka nemo inda setting ɗin wayanka yake. Kana shiga setting ɗin wayanka, daga nan ƙasa zaɓi na uku ga inda aka rubuta sim and network settings, za ka taɓa. Ka taɓa kamar haka zai buɗo ma fuska kamar haka. Idan wayanka kamar haka yake, idan kuma ba kamar haka yake ba, za ku ga inda ya rubuta ma wato settings na cikin gurin kenan. Amma ni da yake wannan ya rubuta mun, ga inda za ka ga an rubuta MTN nan da sauransu da number ka da abin da ya kamata dai a gurin, za ka taɓa kamar haka. Kana taɓawa kamar haka zai buɗo ma fuska kamar haka, custom name, mobile data da sauransu. Kun ga nan wayana yana akan 4G ne misali. Idan wayanka kuma yana amfani da 5G ne to zai rubuta ma 5G a kunne kamar haka. To idan yana a kunne kana amfani da 5G ko 4G to network ɗin baya ma yanda kake so, to za ka iya maido shi 3G, watakila 3G ya fi 5G ƙarfi a lokacin. Za ka taɓa kamar haka. Kana taɓa za ka ga ya kashe kamar haka. To yana kashewa network ɗinka zai dawo ƙasa kamar 3G haka misali. Za ka maido shi kamar haka sai ka fita ka gwada ka ga. Idan kuma bai ba to za ka iya kunna shi kamar haka misali. Ka kunna shi, kana kunna shi kamar haka ga inda aka rubuta prefer network type misali. Za ka shiga nan, to a nan za ka zaɓi network ɗin da kake son ka yi amfani da shi manually misali. Ga 2 and 3G auto, ga 3G only, ga 2G only. To mu mafi yawanci yanzu 2G bai cika yi a manyan wayoyi ba, sai dai a cikin irin London use haka da sauransu, irin ƙananan wayoyin nan su ne za ka ga 2G na aiki. Idan yau ne ya fara shigo ka dan wa, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun subscribe, idan kuma ka taɓa danna mun subscribe ina neman alfarma da ka daure ka danna mun wato like. Mu haɗu a cikin bidiyo na gaba.